sikirin gashi nan kuna kallo. Mu koma bangaren albashi. Yanda tsarin system din albashin Najeriya yake, ana iya ɗora tsarin akan smart contract. Ai alkawari duk wani sharɗa a rubuta shi akan smart contract a ɗora a blockchain. Ana ɗora wannan information ɗin da zaran time yayi ma'aikaci da federal government ta yi payment, kawai za ka kalli albashinka directly ba tare da gwamna ko wani ciyaman ya rike ya yi maka kwana da shi ba. Bayan irin wayannan akwai different ayyuka da ake yi na zahiri a duniya wanda blockchain dole zai karfe su, wanda a wayewar duniyar mu ta yanzu za ka ga wannan abun kamar ba zai faru ba, amma zahiri wannan shine abin da blockchain ya taho yi a duniya. Shi yasa ake cewa daga cikin amfanin blockchain, crypto yana ɗaya daga cikin kashi 100 ne na blockchain. Kashi 100 ne tunda tsari ne na smart contract. Shi ko smart contract za ku ga ɓangaren NFT. Kamar yanzu ni ina da gida a cikin garin nan da nake, ina iya zuwa gidan nan na masa takarda ta local government, ina iya zuwa na masa takarda misali ta state government. Kaga dai za a samu sa hannun chairman local government ɗinmu cewa wannan gidana ne, za a samu sa hannun mai anguwa, kila idan daura da gurin akwai station za a samu sa hannun DPO. Wannan takardun gidan sun tabbata nawa. To a tsarin a tsarin blockchain ina iya zuwa kan blockchain na ɗora wannan gidan nawa a kasuwa, wanda kusan haka tsarin NFT yake tafiya. Sai tsarin gidan nawa in sa fotunansa, ga girman land ɗin shi, shata kaza ne, ga kuma tsarin fasalin shi da fotunan shi ko ina in saka akan blockchain, sannan na saka adireshin inda gidan yake, sannan kuma na sa farashin sa. So a tsarin da yin da blockchain ya zo da shi, kaga wanda baya kasan nan ma zai iya kallon wannan gidan kuma ya ga farashin sa, kuma yana iya sa kuɗin sa a wallet ɗin sa. Yanzu wannan takaddun gidan da na kawo na ɗora akan blockchain, to yanzu a wannan lokacin da wancan ya saka kuɗi a wallet ɗinsa daidai kuɗin da ya kai kuɗin da na sa, yana zuwa in yi clicking ɗin order. Wannan tsarin da kuke gani ana yin na P2P tsari ne na blockchain. P2P da kaga ana yi tsari ne na blockchain. Yanzu idan ba P2P ba ta yadda za a yi na sai abu a hannun ɗan India ina nan daga Najeriya kuma ya turo min a yanzu na kalli kayana ba tare da na san shi ba. Sai kai ciniki da babanka ma a P2P baka san shi bane, in dai ba name ɗinsa ya rubuta zahiri, kai name ɗin ma ba zai ba lalle ka gane cewa ainihin shi bane, sai dai kai tsammani. To idan misali wannan ya zo ya ɗora wannan takardun gidan nasa, ni kuma ina da wani ɗan wata ƙasa yana da kuɗin da ya kai ni wannan gidan, so yana iya zuwa ya clicking ɗin wannan order wannan gidan, yana clicking shi kenan yanzu order nan ta bar hannuna, kamar yadda na bada ka'ida akan smart contract, duk wanda yake so ya siya. Ina clicking yanzu kai ta bar hannunka, so ni kuma yanzu ba za ta so hannuna ba har sai na yi payment. Da zarar na yi payment na tura wannan kuɗin zuwa wallet address da ka ajiye, to shi kenan yanzu information ɗin wannan gidan gaba ɗaya za su bayyana mu. To yanzu shi blockchain wannan abin da muka yi transparency ne, duk duniya kowa zai iya gani, ta yadda idan mai gidan ne ya sake ɗaukowa takardun gidan nan ya sake buɗe wata wallet ya ce zai sa ya siyar, smart contract zai ce masa wannan gidan ba nasa bane, ga mai mallakin gidan, yanzu ni ne da na karɓi wannan adireshin na bada wannan kuɗin, ni ne mai mallakin wannan gidan yanzu. Idan fa an koma tsarin blockchain system kenan a nan gaba a duniya, haka tsarin zai tafi kamar yadda a yanzu ake tsarin NFT. Zaka ga ana sayar da motoci, filaye, gunkuna, fotuna, waka da sauransu a tsarin NFT. To haka tsarin yake tafiya akan smart contract. Wannan tsari ne da duniya za ta karɓe shi, amma sai nan da zuwa gaba. Shi yasa da dama zaka ji masana suna cewa kasuwar crypto fa analysis ɗin da ake mata ma yanzu bata ɗauki ma market cap ɗin kashi 1 da ake mata ba cikin 100, domin ana hasashen nan gaba kasuwar crypto za ta iya zama ta 1 ko ta 2 wajen kasuwar da ta fi kowanne tarin liquidity a duniya, saboda wannan tsarin da ta zo da shi. In ka ɗauki ɓangaren kamfanonuwa, asibitittuka duk suna iya zuwa su hau kan smart contract nan da zuwa gaba, amma fa sai duniya ta waye nan da gaba, kowa kansa ya waye, hankali ko ince ilimi ya karu kafin wannan abin zai accepting. Shi yasa a yanzu ake cewa ka sayi potential crypto ko na dala ɗaya ne ka ajiye shi nan da wasu shekaru. Akwai manyan crypto da a yanzu ko dala 10 ka sa nan da shekara 10 zuwa 15, idan aka nuna maka kuɗin zaka ce karya ne. Idan muka waiwayi baya shekara 10 da ya wuce,
idan mutum yana da dala ɗaya a cikin bitcoin zuwa yanzu nawa ne kake tunanin wannan kuɗin? So shi yasa ake kallon blockchain wani hanya ne da dole duniya za ta karɓe shi zuwa gaba, saboda duk wani wayewa da abin da ake son sauƙi blockchain ya zo da shi. Kamar haka developers suke ƙirƙiran crypto akan smart contract ɗin blockchain, za su sa masa dukkan sharɗoɗi nasu a kai, wadda kuma babu wani sharaɗi da za su sa wanda zai ɓoyewa mai ma'amala da wannan smart contract ɗin. For example, shine abin da ne muku lissafi na security issues, suna iya cewa coin ɗinsu